problem? Oga. Allah ya taimaka mu da sadaka. Ba da ma haka mutane suna da kuɗi a baka sadaka ba za a bayar ba. Oga yin wani ke gidan Allah ya taimaka mu. Allah gafara ku ci. Oga yin wani ke Yin babban tsayin mu. I don't want peace. I want problems always. Haka tsarin yake. Bani mo da bani. Wannan na Allah ka yaƙuri, ka yaƙuri. Wallahi ta fara shiga. Oyo. Da Allah ka yaƙuri. Rono. Daga yawan almajiri ya kara ma fara ka wulaka shi. Wallahi ba la kara. Cire mana. Cire. I want problems always. Rono. Rono.